Kwanan nan za mu kaddamar da abin da bature ke cewa blueprint, irin manufofinmu da abubuwan da za mu yi da kuma yadda za mu yi su. Muna nan muna aiki a kai na 'yan kwanaki kaɗan Allah da za mu fito da su, kuma mu ba ma zance ne na takarda ba. Mafiya yawan mutane sun san mu, musamman a inda duk muka samu dama an ga irin abubuwan da muka yi, musamman ma dai kuma aikin gwamna na shekara 8 a Kano. Cikin yarda Allah an ga abin da aka yi, kuma shi za a yi sai ma karawa da gyarawa yadda yake 'yan Najeriya maza da mata za su amfana, su samu aikin yi, su samu ilimi, su samu zaman lafiya, a samu abinci, a sami hanyoyi masu kyau ba irin wanda ake da su yanzu ba, kuma a samu tsari wanda yake za a haɗa kan ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma, duka ƙabilu a zo a yi aiki domin ci gaban ƙasa. Akwai matasa da wani lokacin suka riƙe makami a yakin neman zaɓe da ake kira da 'yan banga ko 'yan kalare, duk sunan da ake kira su a wurare daban-daban. Kamar a yakin neman zaɓen ku wani mataki za ku ɗauka wurin gujewa shigowar waɗannan mutane? To mu dama kullum muna gaya musu, kuma cikin yarda Allah duk irin kamfen ɗin da muka yi za a gan shi ya sami karɓuwa wajen nutsuwa da kuma tabbatar da cewa mu dama mutane ne masu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma ta nan ne ma muke kira ga dukkanin sargowar jama'iyyar su ma su yi koyi da mu, a yi zaɓe lafiya, ko in ce a yi kamfen lafiya, a yi zaɓe lafiya, kuma a samu zaman lafiya a Najeriya gabaki da. Akwai 'yan Najeriya da suke ta kuka cewa da APC da PDP kamar da kai magana a baya cewa sun gaza. Kamar akwai wani abu da NNPP ta taka da za ta nuna cewa dukkan ba da bace? Ƙwarai kuwa, aiko lokacin da ake PDP da waɗansu jam'iyyu a Najeriya, mu takunmu a Kano ya bambanta. Wannan tsarin muka yi, mun yi tsari na ci gaba, na haɗin kai da nasara a jihar Kano. Wannan nasara ita ce ta jawo har ma wannan darajar da aka samu a kowace jiha, a kowace wani lungu da gari a Najeriya. Duk inda muka je sai ka samu ko wanda suka amfana, ko 'yan uwan wanda suka amfana, ko iyayensu, ko kuma mutane da suke ga cewar an wasu sun amfana, su ma suna sa rai za su amfana. Da yawa muka ji manyan mutane suna maganar a zaɓi cancanta, a zaɓi daraja, a zaɓi mutunci, a zaɓi ci gaban al'umma. To mu ko shakka babu muna ganin da ma jama'iyyar NNPP ake. Wato da ku ake? Ƙwarai da gaske. Sai dai kuma duk da haka wasu na cewa suna ɗare-ɗaren shiga jam'iyyar ku, musamman 'yan siyasa da suke a wasu jihohi suna ganin idan suka shiga jam'iyyar ku ba ku da 'yan takara a kowace mazaɓa. To ai babu jama'iyyar da ta fi NNPP yawan 'yan takara a Najeriya, ko PDP ko APC. Ai INEC ta fitar da alƙalma, sai ka je ka duba ka gani a cikin sanatoci 109 da muke da su, ta fitar da 108, guda ɗaya ko muna da kotu da su. Haka ma House of Reps duk sun fito da dukkanin abin da muke da bukata, wanda kuma suke ba su fitar da su ba, su ma muna kotu da su. Ita INEC ta ce akwai sunan Malam Ibrahim Shekaru wanda ya fita daga jam'iyyar ku cikin 'yan takara, kuma da sunan jam'iyyar ku. Shin ku mecece matsayar ku? To mu dai mun riga mun yi firamare, mun zaɓi sanata Rufai Sani Hanga ya maye gurbinsa, kuma inda INEC za ta yi adalci, har yanzu a tsarin mulki ba a kai lokacin da ma doka ba a kai lokacin za a rufe ba. Saboda haka ta ma wannan magana mun kai ta kotu, kuma na tabbata kotu za ta yi adalci, tunda ya ban mu. In an tafi an ji an yi zaɓe, to ai ci zaɓe kenan, shi ne zai dawo ya zo karɓi kujerarsa ko babu mutum su kawai. Saboda haka wannan duka abu ne wanda yake na INEC, wanda ba su gane ba, kuma na tabbata kotu za ta fahimtar da su. A gida Kano wasu suna ta cewa kamar ana samun wasu gaggaggan 'yan siyasa da ke fita daga cikin jam'iyyar NNPP da cibiyar ku ce. Wace irin fargaba kuke da ita ɗaya da mutane suke fita daga cikin jam'iyyar? An yi masu wani gaggan ɗan siyasa ɗaya da ya fita daga NNPP, guda ɗaya babu. Saboda haka sabanin wannan gaggan ne suke shigowa ko ta ina, wanda ba mu yi zaɓe na shekara 2019 da su ba. Allah kaɗai ya san wanda suka shigo cikin jama'iyya, kuma wannan kullum kwanan duniya matasa ne gaba da yamma, kudu da arewa suke shigowa cikin tafiyarmu.